Labaran Kannywood. Labaran namu na yau za mu kawo muku labarin fitacciyar jarumar nan ta Kannywood wato Aisha Aliyu, wadda aka fi sani da Tsamiya. Aisha Aliyu an haife ta ne a garin Kano, kuma ta taso ne a cikin garin Kano, wanda ta yi karatu zuwa matakin sakandare. A wata hira da aka yi da jarumar ta bayyana cewa tana neman gurbin karatu a Open University, a yayin da masoyanta suke ta farin ciki da jin wannan labarin. Aisha Aliyu ta bayyana dalilin da ya sa ta fara sha'awar harkar fim har ta tsinci kanta a ciki, yayin da ta faɗa mana cewa yawan kallon fina-finan da take yi shine ya sa ta ji sha'awar yin wasan Hausa. Sannan Aisha Aliyu ta samo sunan Tsamiya ne a wani fim mai suna Tsamiya, kuma shine fim ɗinta wanda ta fara yi yayin da ta shigo masana'antar Kannywood. Ku kasance da mu domin jin ire-iren waɗannan labarurruka.